Baiwar Allah! Baiwar Allah! Baiwar Allah! Ana son jin komai daga bakinka. Ni matar aure ce ba irin shashashin 'yan matan nan bane. Amma yanzu fi sabilillahi baiwar Allah. A'udhu billahi. Ya dan Allah dan Annabi da hankalinki da wayanki zaki zo ki samu wannan bawan Allah kaman wannan. Ki zo kina dura mai ashar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sabawul musul fusukun zagi musulmi fasikanci ne. Ya kasa kafirci ne. Bari faɗa miki abin da baki sani ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu illar zagi. Faɗa mata dai. Akwai ranar da yana tare da sahabbansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin kuwa ya taɓa yin zagi. Sai suka shiru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara a cikin kuwa ya taɓa yin zagi. Suka ƙara yin shiru a karo na biyu. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin kuwa ya taɓa ji an yi zagi da kunnensa. Sai ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi na taɓa ji wani ya zagi a kunne na. Sai manzon Allah ya ce kawo kunnan. Da ya kawo kunnan sai manzon Allah ya ɗauko tsinke. Sai ya sa a cikin kunnan. Yana zaro tsinken sai tsinken ya kama da wuta. To kin ga anan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana illar zagi, mu guji yin zagi ba amma zagin kai shi ba. Ba dai yake da hankalinki da waye kin zo kin tarbawan Allah kaman wannan. Kina zage shi. Ba girman ki bane ba. Za ta iya ma ba maula ya zo ya miki ba. Ba bara ya zo ya miki ba. Kwarai kuwa. Bawan Allah miki tafi da kai. Wato bawan Allah wannan baiwar Allah da kake kallanta. Kwanaki ta zo wucewa ta unguwar. Ta sabu ta yadda kuɗi ina ta magana bata ji ba. Na zo na ajiye kuɗin nan a guɗe. To yau cikin ikon Allah na zo na ga giftawarta. Na tashi da nufin in zo in kawo mata wannan kuɗi da tayar. Bata tsaya ta saurari komai ba ta feshe ni da mari. To kin ji baiwa Allah. Ashe kuɗi ne ma kika wullar. Shine ki so ya baki kuɗin daki. Wallahi kuma haka ne ranin ma wallahi na ce fanan mu ne ba yadda zan yi bayan na koma gida wallahi mijina sai da muka rinka samun matsala akan 1000 nan to wannan 1000 ma wallahi ranto ta yi domin ya sauke haƙƙin iyalinsa. Gaskiya mijinki ya cika gwarzon da miji tunda har yana kokari ya ci da iyalin shi har ya dai an so kuɗi bashi domin ya faranta miki ƙarshe kuɗin suka faɗi to dan Allah dan Annabi ina mai baki shawara ki zama mai yin bincike akan abu kafin ki yanke hukunci. Dan Allah bawan Allah ka yi haƙuri. 1000 ce bari ma in ba ta tsiyarta saboda ni wannan ta zama mun masifa tunda har mari sai da na sha ga abarki. A'a kanka da mu je ka in dai 1000 ce zan bata. Ranka ya daɗe aya haka. Allahu akbar to sai an jima na gode. Bawan Allah dan Allah bawan dai 1000 ce gashi zo ki ansa. Zo ki ansa. Bawan Allah wallahi na yi nadama don Allah don Annabi kai haƙuri ban san haka za ta kasance ba. Ai ba zan gane kin yi nadama ba saboda ni bana ganin mutuncin wanda baya ganin mutuncin dan adam. Bawan Allah rashin sani ne. Dakata abu ɗaya zan gaya miki a cikin biyu. Burina dai a koda yaushe Allah ya sa mu tayi a cikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Assalamu alaikum masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna miƙa godiya a gare ku da bibiyar YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin farin cikin ku. Allah ya sa mu tashi a ceton Muhammadin Rasulullah. Hello abokina. Ba kuɗi zan tambaye ka ba. Matarka na gani a gidan gala tana karkada kogu ana kada mata kuɗaɗe. What? Har tsarewa take fa haka nace bari kira ka in gaya maka. Barin kunna ma wakar da aka samu ta a gurin. Waka tana da daɗi ba. Yawa ka ji wakar ko? To tsohon bakin munafiki. Waya ta tana hannun matarsa. La, ai sai ki ce min ke ce ba mijin bane ba. A daina munafurci je dan ba kyau. Yawa da Allah na ce ina zan samu wannan waƙar ne mai daɗi haka da nake jin ta. Waƙar zaki same ta a YouTube mai suna Gatan Baba TV. Yawa anan zaki samu waƙar. To dan Allah dan ƙara kunna min ita kafin na yi downloading. Yau bari ƙara kunna miki ai Allah kika ce kin san daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ka ranar nake jira a cikin yau zani aure a tare wali ka dangi. Sai an jima aljaduna za su tashi sai an jima.